Masu kallo barkanmu da haka. Sunana Bello Ibrahim Bello daga MDC Studios and Crafts a cikin shirinmu na goron Juma'a. To a yau za mu so mu san ya ɗabi'un mutum mai girman kai yake, ya kuma halayensa suke, sai ku biyo mu don ganin yadda tattaunawar tamu za ta kasance. Sau da dama za ka ji ana alakanta mutum da ɗabi'ar girman kai. To me ake nufi da girman kai? To, assalamu alaikum. Ni da iya fahimta na abin da na fahimta game da girman kai shine akwai mutane wanda ake kiransu masu girman kai. Yanayinsu ko ɗabi'unsu shine da aka ga mutum na farko in ya ga mutane yana ga bayi da lokacin da zai daga ido ma ya kalle su ko ya musu sallama, wanda kuma koda su sun masa sallama a iya fahimta na shi baya amsawa ma ko ya kalle su, don kaga wannan yana ɗaya daga cikin abu da ake ɗaukansa a girman kai. Sa'an nan kuma da ga mutum baya yawan shiga cikin mutane, shi ma yana nuna cewa mutum ne mai girman kai. Yawwa, kuma da ka ga abokansa dai da ka ga kawai irin mutane ne wanda ya riga da ya zaɓa, ba da kowane irin mutum yake ma'amala ba. Gaskiya ina ga fahimta na kaɗan da girman kai. Sau da dama za ki ji ana alakanta wani ko wata da siffar girman kai. To me ake nufi da girman kai ne? Girman kai shine kaman wani zaka ga ka fi shi amma zaka iya mai magana kuma sai ya nuna maka baka isa bane, ko me ya dinga maka kallo dai irin kai baka kai din nan ba haka, ko sannu wani ka ce masa dai dinga tsayuwa irin yana maka kallon baka kai ba, shine girman kai. To mun gode sosai. Sau da dama zaka ji ana alakanta mutum da ɗabi'ar girman kai. Wai me ake nufi da girman kai? To gaskiya assalamu alaikum. Gaskiya abin da na fahimci girman kai shine kawai direct dan ya cewa kaman halitta ne wanda ya kasance wani yakan daura ma kanshi, dan Allah baya daura wannan. Girman kai abin da na fahimta da shi. Me ake nufi da girman kai ne? To girman kai dai Hausawa suka ce girman kai dai rawanin tsiya, amma ban san ya dan ma bayani ba. Duk yadda ka yi girman kai yanda mutum da ga in girman kai mutum na da girman kai shi ne da gan shi yana dan mawa mutane wani abubuwan da bai dace ba, yana share su ko yana da abokai amma daga kaman baya da damuwa da su da haka, shine girman kai ana koyin tamba kenan. Idan aka ce mutum yana da girman kai, to me ake nufi da girman kai? Girman kai kamar irin mutum ka ga yana kallon mutane suna zaune a ruwa haka, zai zo ya wuce su kamar ya bai ga mutane ba, ko kuma kuna masa magana sai yana shashan kanshi yana share baka, shine girman kai. Sau da dama za ki ji ana alakanta wani ko wata da siffar girman kai. To menene girman kai ne? Girman kai yana nufin idan kai magana mutum baya amsa, ko kuma ko ka mishin ma sai ya ce bari amsa ba sabila da ya fi ka. Sai kuma me ba? Sai kuma wani da aka mishi magana sai ya gwada ya cewa shi ya fi ka, shi bare maka magana ba. To mun gode sosai. Sau da dama za ka ji ana alakanta mutum da siffar girman kai. To ya siffofin mai girman kai yake? Siffofin girman kai? Siffofin girman kai ai shine rashin daukan gaskiya. Rashin daukan gaskiya, an kai kuskure a faɗa ma gaskiya ka ki dauka, da kuma yin abu akan kuskure, kamar ka yi abu akan kuskure, duk dai kawai dai rashin daukan gaskiya shine kawai da iya cewa kawai shine girman kai ne, ina ga na fahimta shine kawai. Sau da dama za ka ji ana alakanta mutum da ɗabi'a irin ta girman kai. Me ake nufi da girman kai? Girman kai rawanin tsiya, ka gane. Girman kai kamar mutum ya dinga ɗaya kansa yana nuna kai, yana nuna ya fi kowa a wuri, baya son a dinga masa wani abin nan, a gane aiko. Yawwa, hakan kuma ba daidai ba ne. Hakan na nuna na alakanto da
wannan mutumin ba mutumin arziki ba ne. Masu kallo kun dai yadda tattaunawar mu ta kasance, wato idan aka ce mutum yana da girman kai daga bakin fiyayyen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine kin karban gaskiya da kuma walakanta mutane. To da fatan an ilmantu, sai ku biyo mu wani sati dan ganin me za mu zo muku da shi a cikin shirinmu na goron Juma'a. Ni Bello Ibrahim Bello daga MDC Studios and Crafts nake ce da ku sai wani mako.